Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na daga taskar marubutanmu, wanda yake zuwa muku daga nan ƙugiya Hausa, tare da ni Aisha Isa Ibrahim. Shiri ne wanda ake domin nishaɗantarwa, faɗakarwa game da ilmantar da masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Firgita Samari, wallafar Kabiru Yusuf Anka. Bismillahirrahmanirrahim. Firgita Samari, kashi na 8. Idanun Helen ya kai ga Yusuf, ta kalle shi, ta kalli hular zitar da ke kansa, ta yi murmushi, sai ta fara ƙoƙarin kai hannu cikin wasa domin ta taɓa hular. Hannunta bai kai ba, sai kuma ta fara miƙa hannu domin ta je wajensa ya ɗauke ta. Yusuf ya lura da haka, sai ya yi murmushi ya fara yi mata wasa. Yana da son yara. Yadda ga Helen ta ne masa murmushi, sai ya ji yana son ya ɗauke ta ya yi mata wasa. Ya miƙa hannu kamar yadda ita ma ta miƙo don ya ɗauke ta. Cikin zafin nama Amaka ta doke hannun nasa, ta shiga masifa da cin mutunci. A wannan lokacin tana haɗawa da ɗan guntun turancinta da Hausa domin Yusuf ɗin ya ci abin da take faɗa. Wa za ka ɗauka? Kai ɗin banza? Hausa ka ɗaukan mini ‘yata? Allah ya kiyaye, turjaki kawai akuya. Yusuf ya tsaya cikin mamaki yana kallon Amaka. Didi kuwa ta kawar da kai saboda takaici. Ta ci gaba da la'antar Yusuf, ko kaɗan Yusuf bai ga dalilin da yasa za ta yi masa irin wannan cin kashi da wulaƙanci ba, sannan kuma bai ga dalilin da zai tanka mata ba, domin yin hakan kamar shi ma ya zama ita kenan. Maimakon ya tanka mata ɗin, sai kawai ya bata haƙuri cikin turanci, sannan ya yi shiru abinsa. Didi ta kalli Amaka ta ce, kin gani, kin ci wa mutum mutunci shi kuma yana baki haƙuri. A banza ai, ni fa na gaya miki Didi, ni da waɗannan mutanen gaba ce ta ƙarshen ruhi. Didi ta yi tsaki ta ce, to Allah ya kyauta. Tafiya sannu-sannu kwana nesa, suna wuce garuruwa da ƙauyuka sai ga su sun iso jihar Kano. Yusuf ji ya yi kamar an yaye masa dukkan baƙin cikin da ya taɓa samu a rayuwarsa a cikin. Ya ji wani sanyi a ransa, tunda ya ga har an saka barka da zuwa Kano, ya ji fari tas a ransa. Suka ci gaba da wuce ƙauyuka da wasu ƙananan hukumomi na ƙauyukan Kano domin isa cikin birnin Kano. Suna cikin tafiya sun isa ƙauyen ƙarshe wanda daga shi sai unguwanni da ƙananan hukumomin da ke cikin birnin Kano. Kawai direban su bai ankara ba sai ganin wata katuwar mota shorido ya yi a gabansa. Ba tare da shiri ba kawai sai ya ɗauke kan motar, a lokacin wurin taka birki sai ya take totur ɗin motar. Motar ta yi wata irin ƙara mai tsanani, ta rufta ta je ta doki wasu bishiyoyi da ke tsaye su biyu. Motar ta hantsila ta yi adungure. Banda ƙarar motar za ka iya jiyo ihu daga cikin motar, sannan kuma sai kalmar inna lillahi da hasbunallahu daga bakin Yusuf, sai kuma kalmar Jesus Jesus. Motar ta yi kata-kata ta watso fasinjoji 3, ɗan Ibra da matarsa ɗaya, sai kuma Didi. Ragowar kuma suna cikin motar. Dukkanin waɗanda motar ta watso sun mutu. Hakanan a cikin motar ragowar sun mutu, sai mutane 3 ne ba su mutu ba. Akwai direban motar wanda ya yi kici-kici ya fito daga motar. Yana fitowa ya ruga da gudu ya nutsa a daji a susuce. Yusuf ya ji mummunan rauni a ko'ina na jikinsa. Wani ɓangare na motar ya danne masa ƙafa. Amaka da Didi sun mutu, amma a cikin motar akan cinyar Amaka, Helen ce tana ta canyara kuka, jini yana fita daga bakinta. Duk da halin da yake ciki, Yusuf ya kalle ta cikin tausayi, yana ta ƙoƙarin ture ƙarfen motar da ya danne shi amma ya kasa. Ilahirin wurin babu jama'a, sai ɗaiɗaikun motoci da suke wucewa, su kuma tunda suka yi hatsarin, wani mai Honda ne kawai ya wuce, shi kuma bai tsaya ba. Ganin haka ya sa mai motar da ya haddasa musu hatsarin ya gudu abinsa. Yusuf yana cikin wannan hali, ya lura da wani ɓangare na motar ya fara kamawa da wuta. Hankalinsa ya yi mugun tashi, cikin hanzari ya dubi Helen, tausayinta ya kuma kama shi. Ya ci gaba da addu'a, ya dage tun ƙarfinsa ya ture ƙarfen ya murgina gefe. Ya yunkura domin ya tashi sai ya ji ya kasa. Wannan ne ya tsorata shi, ya yi tunanin ko karyewa ya yi. A ƙwaƙwalwarsa ya ji kukan Helen yana ƙaruwa, idanunsa kuma suka hango masa wutan nan na kuma ruruwa. Ya sake ƙoƙarin yunƙurawa, wani mugun raɗaɗi ya karaɗe jikinsa, amma a haka ya ƙoƙarta ya tashi yana jan ƙafarsa ta hagu, ya isa cikin motar nan. Yana sa hannu ya ɗauko Helen, ya juya da ƙyar ya bar wurin motar, ya koma can gefe ya faɗi shi da Helen. Faɗuwarsa ta yi daidai da kamawar motar da wuta gaba ɗaya, shi kuma ya suma. Wasu manoma da mutanen gari da ke can nesa da wurin suka iso a guje da suka hango tashin wuta domin kawo agaji.
Ba su damu da Yusuf da ke gefe ba, sai da suka yi ƙoƙari suka kashe wutar da ke cin motar da ƙasa, sannan wasu daga ciki suka isa wajen da Yusuf suke, suna duba shi. Ai babu wanda ya yi rai a cikin motar, ina jin sai wancan mutumin da ‘yarsa. Cewa wani dattijo yana nuna Yusuf da ke rungume da Helen, a tsammaninsa Helen ɗin ‘yar Yusuf ce. Wanda yake gaya wa ɗin ya ce, ina jin ƙoƙari ya yi ya fice da ‘yarsa. Mutane masu tausayi suna kuka, wasu kuma suna dube-dube a cikin motar da wajenta. ‘Yan sanda ba su ƙaraso wajen ba sai wajen mintuna 50, su kuma mutanen wajen suka kasa yin komai, face sun lullube gawarwakin da ganyayyaki. Da suka zo suka kwashe gawarwakin da Yusuf da Helen suka tafi da su asibiti. A asibiti bayan Yusuf ya farfado, ya ji cewar ashe tsagewar ƙashi ya yi, sai kuma muggan raunuka da ya ji a jikinsa da buguwa. Haka ita kuma Helen buguwa ta yi da kuma gigita irin ta yara. Likitoci suka duba su suka yi musu magani kuma suka kwantar da su. Misalin ƙarfe 9:40 na daren ranar, Harira na zaune a tsakar ɗakinta, idanunta sun ƙeƙashe saboda kuka da ta sha. Tun yamma take kuka kuma tun lokacin gabanta yake faɗuwa. Da yamman mahaifinta Alhaji Idi ya gaya mata cewar Yusuf bai zo ba, don haka ta zauna da shirinta. Ita kanta ta san shi kenan tata ta ƙare, domin tabbas Yusuf ɗin bai zo ba, kuma babu abin da za ta yi face kuka har zuciyarta ta gaji ta mutu. Tana nan zaune ta jiyo an shigo ɗakin, a tsammaninta mahaifiyarta ce ta shigo, domin ko ɗago kai ba ta yi ba bare ta ga wane ne ya shigo ɗin. Sai da aka zo dab da ita aka daka mata tsawa sannan ta fahimci wane ne ya shigo, wato mahaifinta Alhaji Idi. A sanyaye amma a razana ta ɗago ta dube shi ta miƙe tsaye. Alhaji Idi ya dube ta a wulaƙance ya ce, da kika miƙe ina za ki je kuma? Ba ta yi magana ba ta koma ta durƙusa, ya yi dariya. Kamar yadda na gaya miki mayataccen mutumin naki bai zo ba, domin ba zai iya biyan kuɗin aurenki ba. To gashi ta tabbata, don haka sai ki shirya gobe idan Allah ya kai mu idan Allah ya kai mu karfe 9 zan ɗaura miki aure da Ayuba. Domin yanzu haka daga duk inda ya kamata in je nake, kuma mun gama komai har da liman. Ya juya da nufin fita. Cikin hanzari Harira ta tare gabansa ta faɗa kan ƙafarsa tana roƙonsa, Abba dan Allah ka yi min rai, wallahi bana son Ayuba bana ƙaunarsa, ka ƙara yi min jinkiri. Alhaji Idi ya ɗago ta a hankali kamar abin kirki, sai da ya tabbatar ta gama ɗagowa sannan ya sheƙa mata mari a hagu da daman kuncinta, sannan ya yi mata ɓarin makauniya, sai da ta faɗi ƙasa magashiyan sannan ya durƙusa a gabanta. Wallahi ko da za ki mutu ba zan fasa ɗaura miki aure a gobe ba da na faɗa miki. Kuma wallahi ko da iya za ta sake dawowa ta hana ni ba zan hannu ba sai na yi miki wannan auren. Don haka sai ki shiga taitayinki. Babban abin farin ciki a rayuwa shine a ce ma ban aurar da ke ba, da zan iya wallahi na jefar da ke na huta. Ina ma ki bar min gidana na huta tintini. Ya shure ta da ƙafa sannan ya wuce. Harira ta fashe da wani sassanyen kuka na takaici. Zuciyarta ta yi mata zafi. Wane uba ne yake yi wa ‘yarsa haka idan ba ubanta ba? Wane mahaifi ne bai damu da farin cikin ‘yarsa ba idan ba mahaifinta ba? Tsananin tsanar Ayuba ta ji a ranta, ta ji matuƙar ɗaci a ranta. Wace mafita a gare ta yanzu? Ta ci gaba da kukan tana tunani. A ƙarshe ta gamsu da hukuncin da zuciyarta ta yanke mata. Kawai ta gudu ta bar gidan da ya zame mata kurkuku, gidan da take fuskantar tsana da wulaƙanci. Ji ta yi kamar Alhaji Idi ba mahaifinta ba ne. Idan mahaifinta ne, me yasa yake mata waɗannan wulaƙancin? Ta tuno labarin da mahaifiyarta ta bata, na yadda mahaifinta ya aure ta, wannan shine dalili, ta ce a ranta, don haka bata ga dalilin zamanta ba. Haka ta ƙoƙarta ta tashi ta gyara jikinta, ta ɗauki mayafinta ta fice daga ɗakin tana dube-dube, ta fice daga gida. Lokacin da Harira ta yi nisa daga gidansu, 11 dare ta gota, tana tafa ita kanta bata san inda ta je ba, bata san inda ta nufa ba. Ta yi doguwar tafiya mai yawa, wadda ita kanta bata san yawan tafiyar ba, amma dai ta ji a jikinta ta gaji sosai, duk da tana tunanin ta samu wuri ta zauna domin hutawa, amma sai ta ƙi yin hakan domin ƙoƙarinta na barin ilahirin unguwarsu. Tana cikin tafiyar inda take nufa ɗin, wasu samari ne su uku suke nufowa gare ta. Dukkaninsu a cikin maye suke sun sha giya, sai dai ba sa nuna alamun buguwa sosai a tare da su, saboda sai da suka ɗan nutsu sannan suka taso suka taho. Kasam sai ga su a gabanta. Cikin hanzari ta yi gefe, su ma cikin sauri suka yi kanta suka saka ta a tsakiyarsu. Ɗaya mai siffar raƙumi saboda tsayinsa ya kalle ta yana gwala idanu.
ya ce to ina kuma za ki je. To masu sauraro aka ce wai laifin daɗi ƙarewa. Sai mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mu huta lafiya.